Salamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu. Barka kuma da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa Top TV. Wata ke kawo muku shirye-shirye dare da rana. Amma mai sauraro kakka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa domin da zarar ka danna alamar subscribe zaka ga alamar makaɗin sanarwa ta fito sai ka danna mana. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na duniya baki ɗaya. Mun gode masu sauraro. Allah ya sake sada mu da ku. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha ta mai suna Hausa Top TV, wacce ke shiga lungu da sako domin lalaba muku labarai na duniya baki daya. Amma mai sauraro ka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. Ta haka ne kuma za ku ƙara mana ƙwarin gwiwa ka muku labarai na duniya baki daya. Mun gode. Watakan a yau ne za mu kawo muku labaran da suke daɗa tabbatar muku da rawar gasar da za a saka, wanda jarumi zango ya jagoranci gasar rawar, wanda shahararrun jarumai za su yi mata. Duniya ma gabaki ɗaya za ta so ta ga wannan gasar. Menene zai faru a gaba? Wace ce za ta cinye? Watakan gasar dai da za a yi, jaruman da za su yi wannan gasar ba kowa bace ba sai shahararriyar jaruman nan wacce aka fi sani da kuma Maryam Gombe. Su dai za su gabatar da wannan gasar domin a ga wace ce tafi kwarewa a ciki. Wasu jaruman suna tunanin umme rihaz ce za ta cinye, wasu kuma jaruman suna tunanin momee Gombe ce za ta lashe wannan gasar. So amma sai dai mun gani sannan za mu tabbatar. Ku biyo ni masu sauraro domin ku ga wannan gasar a shiri na gaba. Mun gode, amma muna da bukatar ku danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun saka muku wannan gasar rawar za ku gani. Mun gode.